Barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hayatu Salis. Da na subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Makura a wajen kyawu. Tun da nake ban taɓa kallon kyakkyawar halitta tamkar ke ba. Ban taɓa jin in rayu da wata ba bayan ke ba. Ban taɓa kallon abin da ya sabautar da zuciyata da jin farin ciki da kuma sanyaya ni nutsuwa da kuma tayar min da hankali ba irin kyakkyawan fuskanki. Haƙiƙa sautinki shine zamanto sauti mafi daɗin saurare ga dukkanin kunnuwa. Na shirya sadaukar da komai na domin ke, domin farin cikinki da nutsuwarki. Kyawun tafiyarki irin kyawun tafiyar da baya misaltuwa, domin kina tausaya wa ƙasa wajen tafiya, domin ba kya yi wa ƙasa rauni. Haƙiƙa ke ta musamman ce a cikin duniyar ta musamman. Allah ya yi halitta a tattare da ke mai tarin kyau da kuma ɗaukar hankali. Ban san yaushe zuciyata za ta kasance jaruma ba domin yawaita ambata miki wasu kalmomi masu sanyaya nutsuwa. Da a ce za ki min izini in kasance naki na har abada, to da na tabbata zan baki farin ciki na har abada. Domin zanen sanki yana cikin zuciyata kuma ba na tunanin gogewarsa yau ko gobe har izuwa ƙarshen numfashi. Ke ce halitta mafi kyau, mafi kuma dacewa da an mallaka a cikin duniya. Na tara farin ciki, amma idan babu ke zai zama baƙin ciki. Ba ni da damuwa, amma idan na rasa ki zan samu damuwa mai matuƙar yawa. Haƙiƙa ke ta daban ce. Dukkanin idon da bai kalle ki ba to bai mora kallo ba. Dukkanin kunnuwan da ba su saurari muryanki ba ba su mora sauti ba. Haƙiƙa sautinki shine zamanto sauti mai daɗi a gare ni, wanda na kasance na saurare shi na ji kuma ya burge ni a cikin duniya. Haƙiƙa tafiyarki na ɗaukar hankali tamkar wahainiya. Idan kika yi lalle, kyawunki na bayyana 100% a cikin kyawu. Ina son ki shine kalmata ta ƙarshe ga ke. Na gode.